danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hello? Ina kwana? Lafiya kalau. Ya su Abba da Umma da kakana. Lafiyar su kalau su ma. Da Allah idan zaka samu dama ina so ka zo gidan mu. Ka zo kofar gidanku, ke baki da labarin na shiga kungiyar samari masu kishin aljihunsu. Wallahi shine abin yake ta bamu mamaki. Dan Allah in ba damuwa ka dan zo an jima. To kungiyar samari masu kishin aljihunsu bata bani damar na dauka fata na zo kofar gidanku ba. Sannan kuma kungiyar samari masu kishin aljihunsu bata yadda na kira ki a waya ba sai karshen sati. Sannan kuma kungiyar samari masu kishin aljihunsu bata yadda na kira ki a waya mi magana sama da sakan 15 ba. Sannan kungiyar samari masu kishin aljihunsu ta bani damar duk lokacin da nake so mi magana da ke na muke flashin ke kira ni, wannan ma bata yadda mi magana da ke sama da minti 1 ba. Sannan kuma kungiyar samari masu kishin aljihunsu ta tanadi manya-manyan hukunce-hukunce da za ta yi duk wani dan kungiyar ta da ya karya mata doka. Sannan kuma kungiyar samari masu kishin aljihun